Kai, waye nake gani kamar a teta? Kai, Alhaji yaushe a gari? Wallahi baba tun jiya na sauka kawai yanzu ga nan na dan fito ne ma cikin garin na ga tashan ba kowa. Ka je ta zan maka tambaya kwana biyu naka baka area ina ran da ka dawo Zaria gani ne ka kara man dan wuya me sirrin ga ya mani injiya. Barde tsaya ka ji wata yariya ta yi mana agaji na bi ta bani farin ciki gidansu ta kai ni facen ciki kawai sai ta shige kicin barde ka ji abin da yake ciki. Kai haka na iya faruwa kun yarinya na fa ka samu karbuwa tana ga alama ba ta da damuwa rana maji ne ta kira ka dan uwa na san so take ka zan mata garkuwa to in dai haka ne babu damuwa amma danu na mahutunta ma dan uwa. Okay baka da matsala yariya nan gidansu akwai dala in ka ganta tana da hankali sannan ma tana da tattali hotonta kake so na asali matso kusa sai ka gani. Kai disgel kamar na santa duba hancin ta sai ka ce na falmata dan tsaya faɗa mana sunanta. Omo which kind of discussion da alama kana cikin tashan in ba haka ba to me na vibration tsaya guri guda mana bari circulation. Kan yariya nan ba ni da damuwa gidansu na gaya da su tsohuwa yayanta ya kira ni da dan uwa kan haka ai na samu karbuwa me zai sa zuciya na ta yi damuwa tunda har na gaya da su tsohuwa baba zo mu je gidansu.